sai ya ce da shi bismillahi arqik min kulli shay'in yu'zik min kulli ainin hasidin Allahu yashfik. kun ga wannan addu'a ka kare ka rufe bismillahi arqik, wallahi wannan addu'a ka kuyi sakaci da ita, kar kuyi sakaci. na taba ganin wani tajriba a kanta, a kota yarinya gidan mu ta rashin lafiya asibiti kaza, an dawo da ita, mahaifiyar mu ta je Saudiya lokacin, ta dawo cikin littafan da ta bani akwai shi wani littafin addu'a da ta zo da shi, kuma kaga littafi daga Saudiya kaka tambayi tauhidin da ke ciki dama can headquarter ce. to ina gani sai na ga wannan addu'an, ban ma ga hadisin ba, addu'an na gani. wallahi yarinyar nan tana kan kujera, zazzabi jikinta ya zafi, kawai sai dafa goshinta na karanta mata wannan, wallahi nan take malam ta warke, wallahi nan take. duk magungunan da aka siyo ba guda ɗaya da ta sha ko aka yi mata alluran shi, nan take Allah ya bata lafiya. shine bismillahi arqik, da sunan Allah nake maka ruqya, nake nema maka lafiya. min kulli shay'in yu'dhika, daga duk wani abu da zai iya cutar da kai, mutum ko aljani ko karfe ko menene ko wane ne, ko min kulli ainin hasidin, daga duk wani ido mai guba wanda ke dauke da hasada. Allahu yashfika, Allah nake roƙon ya warkar da kai. in Allah ya bada lafiya waye sai ya sa cuta? wallahi babu. bismillahi arqik, da sunan Allah nake maka ruqya.